Sunana Umar Isa Jagaba wanda aka fi sani da Baba Jagaba. Maganar zaɓen firamare ga wanda ya dace Allah. In mun dauko Umar Isa zai yi aiki da dattaku. Challenges na ɗan adam shine an ce health is wealth. In akwai abin da ya kamata ya zama na priority shine lafiyar al'umma. Dan majalisa za ka yi insha Allah sai Jagaba. Common malaria drugs yanzu na a kasuwa kowa ya san nawa yake amma ya ɗauke wannan nauyin. Shi in so ya samu ne a ran shi a zuciyar shi, everybody he should touch every life. To wannan halinsa ne ba wai yau ya fara wannan abin ba. Sai muna ganin yadda yake zuwa asibiti yake bada tallafi. Ofon ba yana kan kujeran ba amma yana kokarin yayi abin da ma wanda suke kan kujeran ba su ba. Mutum ne tun kamun ya hau wannan kujeran ya fara yin wannan abubuwa. A tunaninka in ya hawa ya zai kasance kenan. Akwai abin da damu ta pushin a gaba a shi National Assembly in shine ya za al'ummar mu su samu asibitoci masu kyau, su samu makarantu masu kyau, su samu duk wani abu da ɗan adam yake bukata a rayuwa. Shi za mu yi kokari in Allah ya ba mu iko mun yi pushing wayannan bills din har sun samu shiga saboda al'ummar mu su tabbatar mun je wajen ne saboda mu taimaka ma al'umma ba dan kanmu ba.